biya yayi ko marubutan hadisan ko marwaita wanda da marubutuwa ne ko ban ji malamin na ya faɗa abu ɗaya da ya je duba na yi ƙarya babu a ji tsoron Allah to Allah sarki haka suke faɗa kullum zancen daidai duka daidai yadda yake cancanjawa Allah mun gode ma inda duk gaskiya take Allah ka bar mu tare da ita ce matsalar duk masu haushin nan da yawa ba su da minhaji sun bid'an nasu wallahi to in kuma da shi ba dukkan su za su iya zama mujalladan nan hudu su sauki a nan rigimar take kuma suna san a cikin ɗaliban su nuna lallai sun san al'amarin nan ciki da bai dole a samu mushkila da baka san abu ba musamman ba da kai yake ba sai kai shu da aka tambaye ka wai kaza kaza ka ce ku je ku samu wanda abun ya shafa ka ci gaba da wani abu a'a zai na malam ya faɗi da haka na sani ya san amsa to amma amsar babu to haka dole ya ƙarya wata ƙasa ce ta bashi kuɗi wacce ce kwangila ce karɓa tawa nawa yaushe aka ba kuɗi ya nufo turo mun aka yi ta transfer aka yi ta banki nawa aka turo mun ƙasar da nake faɗa ta ban gayya na je na kwan biyar na fito sai da na biya ta naira dala 300 na wayar da na dinga yi da wani malami zan kai masa ziyara shehin nan da na ziyarta jazakallahu khairan a Dubai na je na karɓo salasilu nasa muhaddisin nan ashe su tara mun suke ta yi duk wannan a fax da me da na dinga yi dan a kulla yadda zan ziyarce shi in karɓa asanidu sai da nazo zan tafi kawai aka miƙo min receipt dala 300 ni ba zaban ku kwandala ba sun miƙo min suna bi na dala 300 Allah ya ladaba da ita na cire na basu na fita ne tafiyata dan yau a zuwa neman wannan sharace da haka fa muka rabu da su wanda da su ne duk wanda yake wannan abin yaji aka yi mar wannan sai dai da aji ya kama zagin ahlul bait yana cewa da gaske yan salafiya ai yan shi'an nan kaza kuma irin yadda o'o ya zo ne amma in ban da takura ai ku ga shekara nawa dai kara ta kai 9 da yi wani 9 ta haura 10 amma an taba ko jin raki ko magana ko ishara ga yanzu ma dole ce saboda kwatar kai daga masu kallon cewa wani abin da kake wata ƙasa ce take biya ku ƴaƴan annabar sai ta ku musu wannan ba duk arzikin da kuke ci na mahaifin duk wannan arzikin da manzon Allah ya kawo ƴaƴansa ba su cancanci mu musu wannan ba sai in za a biya mu kun ji kunya wallahi ya kamata ku daina cewa sallallahu alaihi wasallam wallahi ana daka irin wannan ibnu taymiya far musu ba ku dafa min ba ku dinga caca da kafata ta cintunan da sharri kuma kamar ba ku san akan so ake rigiman nan ba ma'awiya da wani ko yau ka karanta qur'ani sai a rubuta ma'awiya lada ko ka ko ka so dai daga cikin kutabul wahyi na annabi alaihi salam in ba mutumin kirki ne ba yanda annabi sai zai dauke shi dan ka masa amanar wahayi idan ga rubuta masa wannan ai ka ansa cewa muawiya marubucin qur'ani ne sai dai in mutum kai ya karanta qur'ani me ya rubuta qur'anin ka kaddara ma ya rubuta to cire min shekara 20 da wata 6 da aka yana kafirci a musuluncin ana wahayi wannan ba zan karanta su ba waɗannan in je inda rigima ma za ta fara ne daga abin da ya faru shekara 2 ba watanni shekara 2 ba bata cika ba cif yana musulunci har kuma za a haramta min karanta qur'ani gaba daya in ma shi ya rubuta tun daga shigarsa shi yake rubutu sai ka haramta min wanda shekara 20 da wata 6 da aka yi shekara 20 da rabin shekara da aka yi wahayi yana sauka yana mushrikanci shi ko yana shirka yake zuwa rubuta qur'anin kuma koma maka ci gaba da shirkarsa sai ka ware min ayoyin da suka haramta na karanta wanda ya rubuta amma ba duk qur'ani iya na shekara da watannin da yayi bare in yayi domin shi malamin da ya kuskura rubuta cewa Muawiya ya rubuta wayi shi kuma ya ruwaito duk da dai bai ruwaito wannan ba amma malamin sa ya ruwaito Bukhari an tura a kirawo shi me yace ba zai zo ba to yaushe ya rubutun abin da yake rubuta haraji
wasiƙu zuwa ga sarakuna, bai taɓa rubuta ko harafi ɗaya na ƙur'ani ba kuma ni na raddin wannan magana da kuskure ne na muslim shi kadai a malamai, in bayan muslim a mu'tabarai mustawansu ɗaya akwai wanda ya rubuta shi cikin kutabul wahyi kawo, amma na da malami 11 a mustawan muslim da suka yi raddin magana suka ce muslim ya faɗi magana da ka su bai taɓa rubuta wahayi domin shi da muslim ba malamin tarihi bane a gaskiyar magana, muhaddisi ne bai san tarihi da haka a fagen tarihi ba za a izinin maganar muslim. Duk wanda gani ya cewa Muawiya ya rubuta wahayi bai karatu sosai a bangaren da kai ke magana, in ya karanta littafin da na karanta zai daina wannan magana da ina faɗar ta ni ba guna na je na faɗa ka ni ma na je gunda ina kare Muawiya ne alkabura na faɗo daga duru. An yi wannan lokacin na yi zafin da na yi alkafura na duru daga skandiran na faɗo, yadda lokacin faɗa ake rubuta ake in karanta, daga baya na dinga duba da kaina sakamakon abubuwa da na dinga tsintsinta ina ganin saɓanin abin da aka ce, na fuskanci addini ba wasa bane, kai abin da za ka je gaban Allah ka bashi amsa. Muawiya bai taɓa rubuta ko harafi ɗaya, na kalubalantar malamin da ya shirya kan haka mu tauna da shi, harafi ɗaya bai taɓa rubuta na alƙur'ani, harafi ɗaya bai taɓa rubuta balle ya haramta min karanta ƙur'ani a dalilinsa, harafi ɗaya bai taɓa rubuta. Wata riwaya ta inganta ta magana ya rubuta wahayi a muslim ta ce, amma ka koma abin da ibnu makula ya faɗa kanta, ka koma maganar balazuri kanta, ba zan baka karatu a banza ba ku dinga a ba ku karatu ku nan ƙarya kun je kun yi digiri. Ka koma in kana da ido, in kai digiri 3 a hadisi ibnu makula ya ƙaryata ta, kai karatu. Balazuri ya ƙaryata ta da hujjoji, bai taɓa rubuta wahayi ba. Ka ji wannan masu rubuta wahayi abin da yake rubuta ma a kira sa'ilu ne da mudayanat da mu'amalat, shi da Mugiratu dan Shu'ba da Husainu dan Numairu su uku ba taɓa rubuta wahayi ba. A koma karatu. Marubuta wahayi Arqamu dan Abul Arqami, Sabitu dan Qaisu dan Shammasu, wancan a Makka wannan a Madina, cikin ƙanƙanin sabai Zaid dan Sabitu da Sa'idu dan As. Bisa kan waɗannan duka, waɗannan suna idan ɗayan kuɗin nan ba su nan halifofi su suke rubuta wahayi, in suna nan ba mai rubuta wahayi, in ba sa yi kuma ga wanda suka fi rubuta, wancan bai taɓa rubuta wahayi. Wannan wahayi ne muslim yayi ya zace ya rubuta wahayi, bai rubuta wahayi kuma banda muslim ba wanda ya kawo ta da isnadi sahihi dai babu. Ya rubuta wahayi a yana yi wa annabi rubuce an ba na wahayi ba. To sannan nake cewa bayan ya ji wannan karatu in gaya masa wa ya ce maka rubuta wahayi alama aminci ce, addara ya rubuta wahayi, wa ya ce ma dan ya rubuta wahayi wannan ya nuna amini ne. Idan ka ce haka sai mu ce ya zami da Abdullahi dan Abi Sarahim yana rubuta wahayin ya radda ya tafi Makka, annabi ya ce a ran fato Makka a kashe masa shi ko a hillu ko a haram. Wataƙila ce ai ya tuba, har ma da shi aka yi yakin kawo musulunci Afirka. In ce gaskiya ne, muna fata Allah ya zama ya karɓi tuban. Sai dai ya za ka yi da Abdul Uzza ɗan Haɗaru al-Makhazumi, wanda shi yana riƙe da gezar Ka'aba aka kashe shi, kuma marubucin wahayi ne bisa ittifaki da umarnin manzo Allah. Shi ne an ce gafurun rahimun ya ce rahimun gafurun, sami'un basirun ya ce basirun sami'un. Annabi ya ce babu komai duk ɗaya ne, ce to ai ni nake ga Muhammadu ma wahayin da yake rubuta, shi ma dan aljanna ne wannan saboda ya rubuta wahayi a jikin Ka'aba. Annabi sai aka kashe shi, ya za ka da shi wanda dai ba wai zama yayi da Annabi alaihi salam ya ba da gaskiya da shi daga nesa ya hango shi ya gama, balle wanda ya zauna da shi. Abin mamaki tuhumar da yawa Muawiya haggon ma ta wani hadisi ne, amma shi waƙe Abu Darda ce kawo ta magana cin riba na Muawiya, wanda yake cewa da ni da kai ba za mu kuma haɗa gari guda ba. Sabon Annabi alaihi salatu wassalam sun tafi yaƙi a ƙasar Sham. Muawiya radiyallahu anhu shine shugaban wannan nahiya, shine gwamna a nan.
wannan sahabi da aka je bayan an samun wato dan sararawar yaƙi an sauka ana hutawa sai aka fara canjin kuɗi yake so da zinare suke butsatsarin zinare sai aka fara canji sai wannan ya bada a bashi musaya to sai aka fara karawa wani ya bada guda biyu a bashi daya sai wannan sahabi sunansa ne kwanta ba ina tsammanin Imran ibn al-Husayn ne ko wani sai ya ce da su ayin wannan riba ce ba kyau to sai shi Muawiya ya kada baki sai ce ina ganin sai ba sai ka karasa ba na rantse da Allah duk ƙasar da kake shugabanci na daina zama cikinta tun da nace maka annabi ya faɗa kai kace kana ganin yace larurar yaƙi ce kawai za ta sa na zauna inda kake amma ana gama yaƙi ni da zama inda kake shugabanci har abada ana gama yaƙi ko ya tashi rana a tsaka isa Madina suna ma aka tare shi da sai ai ba zan ƙara zama a inda Muawiya yake shugabanci ba saboda an zo za a yi canjin kuɗi a shigar da riba na yi magana na ce annabi ya faɗa da shi kuma yace yana ganin yace to ni ba inda za shi ba inda yake sai suna Umar yace to Allah ya wadaran kasar da ba irin ka a cikin ta na umarce ka amma zauni na waliyul amr sai ka koma aka rubuta takarda aka ce ya je shine hakimin kansa shine zai ba hukuma umarni ta bi ba shi hukuma za ta ba umarni ba abinda ake da shi kenan to yanzu wato ko mutum ya zama rubucin wayi amma da bakin kana faɗa gashe da sabai zai akan cin riba manyan sabai suna cewa ba su ba shi har abada to kai baka taba shi ba nan kuma kai da magana ibuwa ka taba shi da magana sahabi dan uwansa ne ni da magana annabi ne yace ba zan kuma zama da kai gari saboda cin riba in ce annabi ya ce ka ce kai ga naka ra'ayin wannan kici shi da zaka ta samu kansa annabi ya ce kaza ce ni na ce kaza kai kana da yancin labarin fatawa ta zo kai bayanin ta yadda ka ganta ni ne ban da yancin in faɗa yadda na gani to kai waye baka yancin ka faɗi magana yana cin riba da hukuncin da halifan muminai yayi amirul mu'minin Umar bin Khattab a kansa ya tuɗe ya da'ar shi wannan sahabi daga karkashin sa yace ka tafi ka je ka zauna yadda duk kai haka kaga dama kai ba shi da hannu kanka saboda barin irin waɗannan wurare sharri ne tafi ka zauna na tubale da'ar sa a kanka duk dai na gwamna kai kana zaman kanka ne zai abinda kaga dama tafi ka je aka ba shi rubuce ta ka tafi baya da iko kanka yanzu wanda ya kawo wannan bai rushe Muawiya ba wanda ya tabbatar da an yi wannan tsakaninsa da manyan sahabbai akan cin riba kuma tunda da ya karbi gyaran nan za ta kai ta kwaɗe haka kowa san yayi koma ga Allah bai taba barin riba ba wannan littafin da suka faɗa waliyatu nasa riba a gun salacci ba iya nan kuma ba kawai diyar musulmi da kafiri na kawo muku wannan kuma zafin ya kawo ibnu kasir ya kawo malaman tarihin na tarbiyyar din sun kawo ya raba ya kwasa ya sa rabi na haram din ya sa aljihunsa wani diyar littafai suna da ittifaki kan ba ya da tsantsani kan cin haram ba wannan duk wanda ya san tarjama sa ya san haka an magana ce ya rubuta qur'ani mahzumi da aka ittifaki ya rubuta qur'ani shi da har yau ba wani tabbaci malamai sun raddin cewa bai rubuta ko harafi ne ba amma Abdul Uzza ai ya rubuta qur'ani da ijma'i na malamai ba sabani yana rike da gezar Ka'aba annabi ya ce ku kashe shi aka kashe shi a haramu yana rike da gezar Ka'aba yana fakewa da ita manzo Allah ya ce ku kashe shi a haka a jikin Ka'aba rike da gezar ta aka kashe shi shi an ittifaqi sakataren wahayi ne in wani abu ne a cikin rubuta wahayi aiki da shi ne girma ba haddasa ko rubuta shi ba haddasa da rubuta shi duk wannan ba
ka ajima hadan ibnu abdul uzza bin hadan al-makhzumi al-mujashi aje shi gefe, aje abdullahi bin abi sarai gefe, aje muawiya gefe, duk waɗannan ni ara ne kuma ba an ana magana zulhuwaisira gangaren ne a zamanin manzon a gaban annabi ya hadda alqur'ani bakara zuwa nasi in ya kabbara sai izu 30 yake duka a raka'a biyu yake hatama alqur'ani zulhuwaisira da annabi dinga la'anta sai na tsini ma albarka amma shi Muawiya baka koma duk tarajimin sa har Ibn Taymiyyah na kawo muku ya fara ya ce me ake su kan Muawiya da shi da ya wuce da ya wasa da sallah bai fada ba da kin Ali da wasa da sallah kinan ko Ibn Taymiyyah ya yadda ba mai iya kore masa wasa da sallah baya kula da ita bai kan lokaci kuma in ta wuce baya ramata an san wannan ni na fada har Ibn Taymiyyah ya faɗe ta kuma cewa bai da wata falala tasa gubiyar Ibn Taymiyyah faɗi ta daga manzon Allah kuma a minhajul bid'ah bai da wata falala tasa da annabi yake bance shi da ita gubiyar Ibn Taymiyyah faɗi wannan minhajul bid'ah iya inda na gani gubiyar ya maimaita ta to dan yau na ce bai da falala laifi na ne laifin annabi ne da bai faɗa ba irin tana sa'ici faɗi falalarsa ya ce ban sani ba suka kama mai abin da suka yi mai irin ta ɗabari ce shawul mufassirin waɗannan malaman suka fata wadda suka aka haushi da jiba aka kashe shi aka binne gidansa da duwatsu gidansa sai aka binne shi da duwatsu aka hana kai shi makabarta sai a cikin gidansa aka yi masa kabari sojoji suka zo aka kori jama'a aka kwashi duwatsu aka yi mai kabari a gidan hakimu aka rushe masallacinsa aka karya mimbarinsa faɗi falalan Muawiya ce ban sani ni na fara inda laifin nan ma'aiki da bai faɗa ba kuma cewa da falla ta inganta ba ni ne farkon wanda ya faɗa ka kuma maganar nan ni na ja ta gafa abin da ja daga ce fa daga tauhidi ta taho ta gangaro kan manzon Allah ta gangaro kan ya'yan manzon Allah kuma ba ni na ɗauko ta ba salafawa suka jawo ta duk inda suka bulla in sha kansu har suka bullo da mu wannan gun haka kawai na ɗauko magana amma game da Abu Sufyana ga muƙaddima ta ɗaya shafi na 531 yawwa ga yadda zagin yake Ahmad dan Hanbali shi ya ruwaito a Musnad ba Abdul Jabbar ba juz'i na 15 shafi na 272 hadisi na 20518 ina son mai girma gwamna ya ja layi kan wannan Muslim ma ya ruwaito hadisi na 2504 Tabarani al-Kabir na wato juz'i na 18 shafi na 17 rakami far'i na 28 Mishkatul Masabih hadisi na 6205 Qurtubi a tafsiri juz'i na 6 shafi na 305 Abu Nu'aym Ahiliya juz'i na 1 shafi na 342 Ibn Asakir a tarihi na 3 shafi na 313 in duk wannan sanya nisa a nemo al-azkar na Nawawi hadisi na 316 a ciki ko Riyadu Salihin wannan da yake hannun kowa hadisi na 183 a Riyadu Salihin da wasu barkatai duka so karwaito shi kam Abu Sufyan annabi ya magantu kansa bar kuma kaji Aiz dan Amru yace sahabi da Salman al-Farisi da Suhaib ar-Rumi da Bilal al-Habashi kanu qu'udan fi unatin suna zaune cikin tawagar sahabbai famarra bihim Abu Sufyan ibn Harb Abu Sufyan ibn Harbin yazo ya wuce faqalu suka ce wallahi suka yi kwafa
ma asala suyufullahi tabaraka wa ta'ala min unuki aduwillahi ma akhadha ba'du, suka kwace shi suka rantse suka ce wannan magaucin Allah, mun rantse da Allah, ta kubban Allah har yau ba abin da ya kamata su yi ba a wuyansa. Wannan magana shiga musuluncin sun fahimci ƙarya ce, suna cewa abin da ya kamata kawai a duke wuyan, amma saboda ya haɗu da mai faɗin kirji. Wannan maganar Suhaibu, Salmanu, Bilalu a waɗancan littattafai. Jama'a ana cikin haka sai rigima ta turke irin wadda ake a yau. Yau dai gashi mun ji sahabbai sunan Abu Sufyan a gunsu aduwullahi, haka sahabbai suke kiransa aduwullahi, magaucin Allah, abokin gabar Allah. Wannan kalma sai ta yi wa sayyidina Abubakar nauyi, ya musulunta, yana ganin musulunci yana wuce abin da ya shuɗe, ya za su faɗi wannan? Sai ya musa musu, ya ce me قال أبو بكر أتقولون هذا لشيخ قريش وسيدها؟ yanzu dattijan Quraish, shugaban Quraish kuke gaya wannan? Yana tsawatarwa a daina irin yadda yau ake. Ka fa kulawa yake wannan magana sai na Abu Bakar ne. To aka yi sa'a a lokacin da ran alƙalin alƙalai. Bari mu ji me kotun koli ta ce da Suhaibu da Salmanu da Bilalu a gunsu Abu Sufyana magaucin Allah ne. A gun sai na Abubakar Abu Sufyana shugaban Quraish ne kuma dattijan, bai dace a ce mai magaucin Allah ba. To kuma kas ya je gaban manzo Allah. Bilalu bai janye ba, Suhaibu bai janye ba, Salmanu bai janye ba, sai na Abubakar bai janye ba. Da kas ya koma fa ukbira bi zalika an-nabiyyu sallallahu, aka je aka ce da annabi ga rigima ta tafki da wane sun ce Abu Sufyan magaucin Allah ne, wane ya ce ba magaucin Allah ba ne. Fatsala ya ce a kira Abubakar ɗin, aka kira shi ya ce ya Ababakar la'allaka agzabtahum, ina fadatan wannan maganar da kai ta fusata bayan Allah ne. Bilal, Suhaibu, Salman, fa wallazi nafsi bi yadihi la in kunta agzabtahum faqad agzabta rabbaka tabaraka wa ta'ala. Na rantse da sarkin da raina yake tafin ikonsa, idan Salmanu da Suhaibu da Bilalu sun yi fushi da kai kan maganar nan, Allah ma ya yi fushi. faraja ilaihim Abubakar, sayyidina Abubakar girka da gudu, shi ba mai taurin kai bane irin ka. Faƙala ya ce ai ikhwatana la'allakum ghadibtum, yan uwana watakila kun yi fushi. Qalu la ya Abubakar, suka ce abu ya gafirullahu, Allah ya gafarta ma, mun yafe maka. Sannan na nutsu. To kun je hukuncin da aka yi yana waɗannan wuraren. Annabi sai ya zauna da mutane, akwai munafukai kuma wannan an san su, sabai duk sun san su, maganganun da suke kuma duk wannan munafukan ba wanda aka taɓa rawaito wani abu daga gurinsa, dan ba a yadda da su ba. Kullum wala ta'rifannahu ne fi lahanil qawli, za a dinga jin maganar su da illa, suna fitowa suna faɗa, tana fitowa kul a bakin su, kul tana fitowa a bakin su. Kuma Qur'ani tun a lokacin yayi bayanin irin su Ubay da irin su Abdullahi dan Salula. Haka zo za a yi masa sallah sai na Umar da ya Rasulullah, ba za ka masa sallah, munafiki ne, ya wahalar da kai. Saboda kan munafincin iri uku akai a lokacin. Akwai nifaqun khafiyun, akwai nifaqun fasiqun, akwai nifaqun muta'amir. Shi ya kamata ya mutane bayani. Nifaqun khafi shine boyayyen munafunci, sai a cikin magana wata kalma take fitowa, sabai da sun gane shi wannan shikenan an daina sashi a lissafin mutane. Nifaqun fasik shine yana wani abu ya faru za su tawaye su ki, sai zo gaba annabi su dinga yi masa rantsuwa, shine fasikanci. Ya san su, sabai sun san su, ba sa koyi da su. Muta'amir shine wanda yake shirye plot kisa. Da aka je yaki aka data buka suka yi shirye-shirye cewa a saka abin nan, su saka su gabbultu, su daddaure fuskokin su je kamar sanda zuwa za su yi
kawai suna zuwa sai sai wa annabi alaihi salam mugun aiki kar su ji kunya abin da suka yada cewa annabi alaihi da sahabbai da suka je Tabuka an bu karfin sai dai ana da Madina ta kasa sa dawo